Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mu waye gari Litinin 23 ga watan Jumada ula shekara ta 1446 wanda yayi daidai da 25 ga watan 11 shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah ƙamar yana cikin birji na Sumbula yana cikin manzila ta Sarfa. Sa'o'in ƙamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:29 na safe zuwa 7:26, sai ƙarfe 1:12 na rana zuwa ƙarfe 2:19, zuwa ƙarfe 2:09, sai ƙarfe 8:04 na dare zuwa ƙarfe 9:07, sai ƙarfe 3:21 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4:25. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a 2 bayan Fatiha za a karanta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u huwal qawiyyul aziz a madadin sura. Bayan sallama za a yi wa annabi salati a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya latifu 129. Da taimakon Allah baƙin ciki da damuwa Allah zai ɗauke maka ya biya kuma duka buƙatarka. Sa'o'in shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:19 na safe zuwa ƙarfe 11:17, sai ƙarfe 5:02 na yamma zuwa ƙarfe 5:59, sai kuma ƙarfe 12:14 na dare zuwa ƙarfe 1:17. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin mata nasarullah ala inna nasarallahi qarib 1597 a cikin duka al'amarin da ya tsananta a cikin buƙata da nema, duka Allah zai biya duka buƙatarka. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Allah ya amintar da al'umman manzon Allah, ya ba mu shugabanni na gari, ya biya duka buƙatu, ya yaye duka damuwa. Daga ɗalibin kuma Ma'ul Ainain Zubairu Kasim da ke garin Kano ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation. 0802860h0580